kadara ta kama ni, kauna ta kama ni. Komai na faɗa miki sirri ne, ki ji soyayya. Indai da rabo wata rana za mu ga alkarya. Daure ki cika mini burina, ke ɗai na azama sirrina. Kya so zan tozarta, kuma duk wahalar da nake a ciki zan lamunta, amma ki rike mini sirrina. Kin zama abincin ruhina. Na san rayi aka ce riga saki labari, amma ki sani a cikin raina kin yi tasiri. Mai so akawa tallan kauna, zan so ki zamo mai ɗakina. A gari jama'a suka tantance ma soyayya, zan so sanadin ki daure na, ni na shirya. Daure ki bari na yi miki bauta, kyautar zuciya na mikata. Na ji kamar sanadin ki nake raye, ki ji soyayya. Domin a cikin raina na da can mai tarbiyya, a gaba na ba wani mai kushe ki. Zuciya ta dau tallar hajarki. Ko yau na mace na san kauna ta yi min riba, amma sanadin ki cikin raina kallon kauna. Koda kuwa zan rasa rayina, na san kadara ta kama ni kan soyayya. Na kama da san wata yar auta mai tarbiyya, amma yau ta ki taban kauna. Ta sa yau zan yi rashin raina. Ta soyayya kowa kadararsa tana boye, mai kyau da marar kyau jirwaye. Amma sanadin so yau na zan dan jagora, sannan maganar dillancin so yau na fara. Saya mini kin ji diyar baba, amsa mini ko ki mun tsaki, ni na gode.